alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa. Barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan course na TikTok marketing master course, wanda insha Allah a ciki za mu ga hanyoyin da za mu yi amfani da su wajen bunƙasa kasuwancin mu ta hanyar amfani da manhaja ko social media handle wato na TikTok, social media platform wato na TikTok. So kamar yadda kuke gani ne course tutor din Sadiq Abdullahi, and wannan shine introduction about myself, wato kamar introductory part ne wannan bidiyon. So sunana Sadiq Abdullahi, kuma ni ne zan gabatar muku da wannan course din gabaki ɗaya daga nan NIT Digital Services. Na ƙware a ɓangaren graphic design, video editing da web design, wanda ina creating website ta hanyar amfani da CMC wato content management system. Sannan ni kuma social media manager ne, ina social media management. So wannan su ne wasu daga cikin skills ɗin da nake da su. Sannan idan kuna so ku haɗu da ku ko kuma kuna so ku contacting ina, za ku iya amfani da social media handles ina kamar haka a Instagram, TikTok da kuma Twitter. Za ku iya nema na a Learn Sadiq. Sannan a LinkedIn ga username ina Sadiq Abdullahi, sai kuma WhatsApp da Telegram. Wannan shine number wayana da za ku iya samu na a ciki. So insha Allah ni zan yi maku wannan course din. Ina fatan Allah zai insha Allah ni ne zan gabatar muku da wannan course din. Ina fatan Allah ubangiji ya taimake mu gabaki daya. So kafin mu fara course din nan, wannan su ne aims and objectives na cikin wannan course din. Abubuwan da za mu yi a cikin course din shine za mu ga menene ma understanding TikTok as a marketing platform, mu san shi kan shi TikTok a matsayin abin da zai taimaka mana wajen kasuwancin mu. Sannan za mu ga yadda za ka creating a TikTok account, ka kuma yi optimizing nashi, ka gyara TikTok account ɗinka ta yacca duk wanda ya gani ya san cewa yes, ya san me kake yi da TikTok, kuma zai taimaka maka wajen bunƙasa kasuwancinka. Sannan za mu ga yadda za ka yi developing marketing strategies, ta yacce za ka yi amfani da TikTok, yacce za ka yi amfani da TikTok ka siyayyake da kayanka, da kuma yacce za ka tafiyar da kasuwancinka ta amfani da TikTok. Sannan za mu ga yacce za ka iya managing business operations naka a cikin TikTok, ma'ana yacce za ka nemi customers, yacce za ka yi rike customers, ta yacce za ka yi making sales a cikin TikTok. So na ƙarshe kuma za mu ga yacce za ka yi drive sales, ka nemo customers ta hanyar amfani da duka manhajar na TikTok da kuma sauransu duka a cikin wannan course su ne abubuwan da za mu tattauna. So abu na gaba shine muna da course content, wanda wannan course din na raba shi ne gida 4. Akwai section A, section B, section C da kuma section D. So section A za mu yi magana akan TikTok as a social media marketing media da kuma marketing tool. Ta ce za mu ga masu amfani da TikTok as a social media platform da kuma wanda suke amfani da TikTok as a marketing tool, wato abin da zai taimaka masu, ko kuma wani na'ura da zai taimaka masu ta yacce za su, ko kayan aiki da zai taimaka masu ta yacce za su bunƙasa kasuwancinsu. A section B za mu ga yacce za ka yi creating, wato ka kirkiri shi kan shi account a TikTok tare da kuma da optimizing nashi, ka gyara shi da komai da komai. Section C za mu yi magana akan content idea ne da creation, ta yacce ma za ka rika samun content da za ka yi posting a matsayin ka na mai amfani da TikTok, wanda zai bunƙasa maka kasuwancinka, da kuma shi kan shi video creation da wannan. A section C duka za mu ga yacce za ku yi amfani da su. Sai section D muna da yacce za ka yi building community, wato ka haɗa a cikin mutane masu irin tunaninka, da kuma yacce za ka yi making sales, ka sayar da abubuwanka a cikin TikTok. So wannan su ne abubuwan da kowane course da kowane content za mu yi a kowane kuma section za mu yi shi. So abu na gaba shine abubuwan da za ka yi kafin mu fara wannan course din shine, so ka tabbata kana da internet access a cikin wayanka ko computer. Dole idan za mu yi wannan course din yana da kyau ka sa a ce kana da wayanka a kusa, ko kuma computer wanda kake da amfani da shi, kuma ya zamana kana da data access ko internet access wanda zai taimaka maka a cikin course din nan. Sannan kuma ka yi kalli kowane bidiyo a cikin wannan package din, saboda kakkai skipping. Maybe in kai skipping wani bidiyon a nan important abin da kake so a ciki yake. So try as much as possible ka kalli duka videos din da zamu yi, kakkai skipping kowane part. Insha Allah za ka karu a cikin course din. Sai kuma ka yi practicing duk abin da muka yi, ka mayar da hankali a kai. Sannan ka yi practicing, kakka ce wai sai ka gama kallon bidiyon za ka yi fara yin abin da ka koya. So by the time muna tafiya a hankula, kai ma sai ka rika yin, kuna improving, kuna yin da abin da muka yi. Idan abin da muka tattauna ne, sai ku yi practicing nashi. Sannan kuma abu na gaba shine duk wani assignment da aka bayar ko kuma tambaya da kuke da shi, za ku iya yi, za kuma ku iya submitting. Na san akwai community ko groups da za a buɗe,
wanda za ku iya turawa a nan an tambaya. Sannan duk wani tambayoyi dai ko assignment da aka bayar duka za ku yi saka a cikin groups ɗin da aka creating ko community da aka creating. Sannan ku yi recommending mutane wannan course idan kun ga amfaninsa, ko da mun yi a nan gaba, ko da mun ci gaba a nan gaba kun ga amfaninsa, ku yi recommending wanda shine abin da ma muka bukata, ku yi recommending wa 'yan uwanku ko abokanai. Insha Allah wannan su ne dai abubuwan da za mu tattauna, kuma wannan shine introductory video wato na farko akan wannan course ɗin. Ina fatan Allah ubangiji ya sa mu fara a sa mu gama a sa, kuma da abin da za mu koya Allah ubangiji ya ba mu sa mu kuma ga amfaninsa. So sunana Sadiq Abdullahi, insha Allah a next video za mu ci gaba da kuma mu shiga tun daga section A mu fara haƙa shi. So sai Allah ya haɗa mu a bidiyon mu na gaba. Na gode.